yawa ku biyo ni domin ku ga yadda ake haɗa kidodi irin na zamani kamar na piano ba damuwa yanzu mu shiga ciki. ya kama an yi baiti sai amshin zai koma kamar yace ka wuce sai kana da abuki sai na ce ma ta abu na masa za ka babba su baiti kana da abuki sai na ce ma ta biki haka wuce ne kuma na ta bari sai na karshe kai ba rumis bace na karshe kaga idan abu ne sai a ce Ali abin da za a ce ba kenan? Ka gane? Sake mu ji. A kuma duka baitin da yake. Ai ba amshin canza ne sake. Yi mu ji. Ka wuce sanki kana da auki sai na ce ma tabki. Awara sa Haka za a ce ko? Sannan kuma wancan baitin duka ne yan gwani. na tura mai yau. Amma an ba shi dubu ɗaya ba. Dan jama'a mutumin karmi su ne. Sai karo mis ne ba. Wanda ma ka ce ba. Ka je ta zuwa shi. Ana da ya ce Sai an ba shi. wai ba wai shi da ni. Wai. Abba wa garo. Kan waka. Abba. Abin waka. Guda ɗaya? Ko duka? Duka. Ai lura ne. Wannan ita ko dubu yake amfani. Kaga yana da fuska ta zai ga. Wanda ka samu sabbi ka fara da ɗaya. Alhamdulillah. Abba ga script za a fitar yanzu kuma ka san kana cin aiki. Eh mana. Wani rol aka ban ko sai dai an ba script. Da yanzu ni suka ce za su baka. Wallahi suna guda aka ai kai ka ce zai. Karo. Rami su ne waka nan ba. Ne? Dan sake baitin mu. Baba karami. Ina zuwa. Ya ji zakin aiki